yace ban taba gan kai dariya ba duk shi kake dariya yace tun da aka haifi dan adam har ran da bisa shi ina mai dariya ne malaika jibril annabi ya tambaye shi alaihi salatu wasallam ya kake mai dariya yace yana neman wani abu cikin duniya wannan abin da ba shi cikin duniya Allah ya yi shi amma bai sa shi duniya ba annabi ya sake tambaye mai wannan abin wai hutu wallahi inda hutu wani na samu da shugabannin duniyan kasanmu da sun samu sun bar mun huta amma yanzu suke masa mu da kyau don su ma ba su huta ba kuma ba su hutawa ce sa ni da kai ba mu hutawa muna yara aka ce mu je su kuru mun huta mun jali mun kare ba mu gan shi ba an doke ka aiki ka zama boss ba ka ganin shi ashe lalle kan hutu na gaskiya imamu ahmad ya yi magana da atta ka tambaye shi wahalanka ya yi yawa me yasa kake wahala haka baka hutawa yace ar-rahatu inda awwal qadamin tad'u fi janna yace hutu shine farkon kafa da zai shiga aljanna in kaga ya shiga to ranar hutu kenan kuma yana farawa ne tun nan kamar inda matakin ga ya fi duniyan ga duka daji a inda za a je ta duka inda ta zo da alkhairi kamar da malai magana an bude mata shi ya fi gana ya fi ko ina girma tana rayuwa da duk wani alkhairi da ta yi ko da dariya ne ta yi mutum sai ta gane shi na wannan shine na farko matasa dan Allah mu tafi sannu mu bar son kaugawa bai fishe mu na biyu wanda zan kare da shi shine akwai magana da aka tambaye Aliyu bin Abi Talib radiyallahu an khalifa na hudu sahabbai da mutane suka ce mai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna yayi sarautansa ya kira zuwa ga Allah ba samu shabani ba kashe wani ba sahabi wani bai kashe wani ba Abubakar radiyallahu anhu shi bai yazo haka Usman yazo haka shi kashe shi aka yi inda aka kai kanka ana kashi cikin sarautan rana da ya sahabbai musulmai sun kasa kansu 15,000 a yakin siffin da marakatu jabal me yasa aka yi haka ya ce ba komar ba ne lokacin da annabi ke da rai duk abin da zai fadi ba mai gadama sallallahu duk abin da zai fada duka sai ce Allah ya kawo sai abi ana ta kurkuyo ba mai ce a'a da ayi kaza ko ayi kaza da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tashi tafiya sai bar mana Abubakar sai Abubakar ya nuna mana kamar lalle kan bai bar wani abu na annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam sai sa in ya aikata in ya kai inda bai sani ba sai ya tambi su mu irin Usman irin Umar irin mu sai mu yi masa bayani sai aka zo da lafiya inda Usman ya zo inda Umar radiyallahu anhu shi mai zo haka a madani na zo sai kuka doki musulunci kuka mai da shi naku abinda ba ku sani ma ba kun sani ba ku gida mu da muka zauna da manzon Allah mu gaya muku kan mu gani kuna yi to in kun fara yi kuma kun ji dadin shi ku dawo baya ba iyawa sai sa rigima yi yawa bayin Allah yanzu kamar magana da muke yi in an doke ni banda lafiyar kirkir aka kai ni hospital wadanda malamai wani dokta ne wanga sheikh ne amma cikin su ba wanda zai ce ma dokta ba shi paracetamol ba shi don ba aikin ka bane ka sai ni ka duba dokta yana yi baka san me yake baka tambaye shi ya yi ya ce ko a ya ce kun fice ni ku fita an yi shiru an dace da wannan amma ya kai wurin musulunci yanzu mata sun zama malamai suna fatawa suna batar da mutane matasa kuma an yi guntun karatu ana batar da mutane to shi ma da sauki yan bala'i shine yan boko sun shiga google ne zo musu malamai da limamai ya shiga cikin ya buga in aka bashi information yana da ya samu ilimi da shi zai yi wazi da shi zai gaya ma kowa ya bace ya batar kuma ba bala'i duniya duk wani laifi babban shi shine ka fada a cikin musulunci baka da shi na ga shi daga can laifi biyar ne in ka nisance shi kai aljanna amma babba da kai ciki da shi Allah ya kare ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu duba nan ga shi wani aka sa shi no suna ya zana nan awal wa ya sa shi ka zana suna kai ne wa ya sa ka je can ba ka ga an zana sunan wani a makabarta inda muka fara biso inda aka nuna mana biso ba shi kamar da malai magana shi ke ga an kare malamin zamanin mu wanda Allah ya bashi hadisi shine Nasiruddin Albani mutumin a mai sunan shi Jordan mai ya zan ba asali sabon don ba balarabe bane a asali inda ya tashi mutuwa ya ce ma danginsa in na mutu ka ku bar gari ya waye ku boye ku je ku bisa ni in an tambaye ku nan aka bisa ma ba ku sani ba dan bai kara wa mutum koma
a sannan aka bisa aka kai ni wani ba abin da zai kara maka. Zauna karshen duniya kuma tana da yara turai su yi addu'a kamar da muke addu'a, kan da za ka karbi namu muna gani ta haka za ka karbi nasu, ba bambanci. Kana daki, kana gida, kana tuki, kana menene duka. Sai sa bayan Allah ina hanya da safe za ni wani wuri sam aka gaya min na ce to ba abin da zai yi ma hal in kai wuri, sai da ta neman mata yafewa. Haka nake ta yi a mota har na zo na kai wuri da muka fara jana'izar ta muka kai nan. Sai sa bawan Allah wannan shi na abin da kenan, kada mu bace muku lokaci. Na so yi wanga magana ne don na ga matasa kun yawa kuma kuna nuna ma umma soyayya, amma da muke do su sun ji ciwo daga hanya. Allah muna rokanka ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, lada da ke ciki ka ba su. In suna cikin wahala ne ka doki wannan soyayyan umma ka wadata su, ka ba su saukin zaman duniya, ka ba su wadatan zaman duniya. Soyayya da suka nuna ma umma ba komar bar su da yaran umma da suke zama suna alin alkhairi tare, yasa suka nuna ma umma irin wannan. To Allah ya sa su kare lafiya. Duk wani matashi da ya wahala da kudinka ka sa mai, da kudinka ka doko baburinka ka zo kana sai nan ka bar aikinka, Allah ya musanya maka da alkhairi mai yawa. Iyayenmu suna da rai, Allah sa mu ga nasu haka. In kuma sun mutu to suna cikin jin daɗi, Allah kara musu. Suna cikin wahala, Allah tausaya mana, Allah tausaya musu. Kuma mun tashi zuwa nan, Allah ka sa mu zo a sa'a, Allah ka sa mu zo a sa'a. Mu ba yaranta kada ba, mu duka kan ni nisa in mun samu masala in ka zo wurin ta sai ka samu farin ciki. Tana gyara danji ne, sai in ka duba irin gyare-gyare da take yi da ziyara da take yi, yau in ba ta nan in ka tuna da wannan shekara ne kamar dalle kan kayi rishi. To irin su ne in sun fita duniya sai Allah ce an rage duniya. Domin adalci da soyayya da rashin hasada ya tafi, to duniya ya rage. To irin shi kenan, sai muna fata Ubangijin Allah ya samu kare lafiya, Allah ya samu kare lafiya, Allah ya samu kare lafiya. Mun gode ma kowa bisa kan wannan aikin nada. Allah ya sa kai gidan kowa, Allah ya sa kai gidan kowa, Allah ya sa kai gidan kowa. Kuma mu da ke zuba nan duka waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka ba su rayuwa ta alkhairi. Ba abin da suke gira sai dai a ce mu je kiyama, banda shi ba abin da suke yi ba. Ba na sun jima nan kuma sun jima, kuma mun zo kuma mun jima kuma kiyaman za mu.